An fara ba. Dukansu. Level ne mai ido biyu ko? iPhone 11 ne mai ido biyu ko? Da X. Director, X ɗan Waya na ne. an gaishe ka. na amsa. Mala T-Boy. Ba caji ne da na. This is T-Boy. Wallahi ne zai yi ba. Sele ba. Na jaruma kusa da Ka huta. Sai dai guda ɗaya ne wani jamu. Daga fasaha an gama. kawai ba. Wani ba rai talla na ba. Jaruma. Jarumar mu. Tunawa. Zaitu baby. Zamani mai yayi wanda ake yayi yanzu. In ba ita ba nan mu. Ki ji daɗin ki. Jaruma ki ji daɗin ki ki huta. To ai ban ga fiskan ki ba. To that is good. Rayuwar ma'aurata na waƙar Acho ake ba. Ka ga nan? Nan ya kamata ka tafi ɗauka kaɗan kaɗan. Ka gani? Muna cikin shooting kaɗan ɗauka kaɗan. Shigo na hannu ma. Ok, muna ciki. kasan aiki ya koyi turin kai saboda zaman shi da tiyo Da me? T-Boy kuma? wallahi Wani duk saboda ni. an ce wai shi an ce abu ba zai yi lokacin da kake so Kai saka ka bi. Aka ce ne me? A rara. rara ma hannun tiyo ya dauka Kai, very stupid. a mai jarumi Who are jarumi? A yau ku yawo goyi don Allah. Ya hakuri. Allah maka albarka. Wonderful. Very stupid. ci gaba da aikinka Ci gaba da aikinka. Ko kun san wannan guy? Wannan shi ne Na san kai wanda na yi musu. Dan dauki guda. Yeah. kowace shiga ma. To kai fa. I am a prince. SD, Prince Gaison. Dyson Prince. SD Fullo ne kuma Gaison Adama. Yaro mai yayi ba. Wannan dan fim din nan Dodon Abale shine wannan yau. Kada ku damu muna tare da ku. Insha Satin Allah. nan za mu sake muku sabon sin namu mai suna Rudin Zuciya. Ku ci gaba da bibiyan mu a tasha ta T-Boy TV. TV. Eh,